To kaji, al'amarin jaruman masana'antar Kannywood Hadiza Aliyu Gaban shahararriya kuma sannan sananniya a cikin faɗin Najeriya da kuma ma har ƙasashen waje waɗanda suka kama da suke ta'ammali da kafofin sada zumunta da kuma social media baki ɗaya dai. Lallai babu shakka al'amarin jarumar yana ci gaba da tumbatsa a dangane da talk show ɗin da take ɗauka na yau da kullum, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka a ƙasashe da dama suna jin daɗin yadda take gudanar da program ɗin nata, sannan kuma tana ƙara samun mabiya. Sai dai abin tambaya guda ɗaya ne akan jarumar masana'antar Kannywood ɗin, sakamakon abin da ake gani a tare da ita. Wannan tambaya ba kowace tambaya ba ce yanda makallatanta suke yi ta yau da kullum, in bayan yanayin yanda ake ganin kamar ta watsar da harkar fim yanzu kuma gadan-gadan ta zo ta ɗau talk show, sannan kuma ta ci gaba da gudanar da ɗakin taron nata, wato dai wajen ci gaba da gayyato manya-manyan jarumai domin tattaunawa da su. Lallai babu shakka komai da ka gani akwai ƙalubale a cikinsa. A dangane dai da talk show ɗin da take yi yanzu haka, ƙalubalen da ake fuskanta a yanzu shine wanda ake ganin cewa lallai babu shakka al'umma suna karkata ne da hankalinsu yanda yake kallon cewa jarumar Hadiza Aliyu Gaban ta ɗauje komai nata na masana'antar Kannywood ta ɗau talk show. Sai wasu mutanen suke ganin cewa ya kamata a ce an ƙalubalance ta. Sannan kuma ƙalubalen ya zo ne a cikin yanayin yanda ake ganin ta haƙura da komai na harkar fim ɗin, ta dawo ta ta'allaka ta kuma ɗora nauyinta da shi talk show ɗin da take aiwatarwa na yau da kullum. Hakikanin gaskiya a talk show ɗin da jaruma Hadiza Aliyu Gaban take aiwatarwa tana fuskantar ƙalubale. Irin ƙalubalen da take fuskanta shine yanda waɗansu mutanen suke ganin cewa kamar Hadiza Aliyu Gaban ɗin wuta take haɗawa, ma'ana dai tana haɗa wuta tsakanin jarumi da jaruma, ko kuma tana haɗa wuta tsakanin jarumai da kuma su kuma al'ummar gari, wanda waɗansu abubuwan Hadiza Aliyu Gaban ce take gayyata sannan kuma ta tambaya a kai, sannan kuma a bada amsa. Irin waɗannan tambayoyi da Hadiza Aliyu Gaban take yi waɗansu suke ƙalubalanta, waɗansu kuma gani suke hakan yayi daidai. Idan ba ta yi irin waɗannan tambayoyi ba, ta yaya ne za a gane menene abin da jarumin Kannywood yake yi, wanda kuma al'ummar gari jaruman Kannywood ɗin suke masa wahalar gani. Hakika akan hakan waɗansu mutanen suke ganin ai jaruma Hadiza Aliyu Gaban tana kan daidai, sannan talk show ɗin da take yi tana yi ne ba don komai ba sai don ganin cewa ta wayarwa da al'umma kai. Sai dai lallai babu shakka ka san duk abin da za ka yi dole sai an ƙalubalance ka a rayuwar duniya. A yanzu dai masoyan Hadiza Aliyu Gaban kira suke a gare ta akan cewa don Allah ta dawo ta ci gaba da fim ɗinta. Talk show ba zai hana ta komai ba, za ta iya haɗa biyu, wato kuma ana ganin cewa idan dai ta haɗa biyun ba wai laifi ba ne. Sai dai waɗansu mutanen gani suke ai ta ƙare mata a dangane da jarumtar da take a masana'antar Kannywood, ma'ana dai akan acting ɗin da take na yau da kullum, yasa ta dawo talk show. Don haka tana ganin ta fi samun abinci a talk show ɗin, don haka shi yasa ta fi bada ƙwarin gwiwar ta a talk show ɗin da take aiwatarwa tsakanin firar da take yi da jaruman masana'antar Kannywood ɗin. To a yanzu haka dai jaruma Hadiza Aliyu Gaban bata ce komai ba a dangane da irin wannan suki burutsu da waɗansu mutanen suke yi. Waɗansu suna kiran hakan lalle da suki burutsu, waɗansu kuma gani suke ai dole idan kana abu sai ka riƙa waigawa kana kallon menene abin da al'umma suke cewa, ta nan ne zaka gane gaskiyar ainihin irin yanda ka kasance a gari. Wato ba za ka iya gane menene abin da kake yi yana yin kyau ko baya yin kyau ba in ba ka waiga ka kalla ba. To